Sandanja ya yi hatsari kan hanyarsa zuwa Bauchi daga Abuja, shirya Director 442. Yanzu haka jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kano Sadi Musa Danja ya yi hatsari a kan hanyarsa daga Abuja zuwa jihar Bauchi. Binciken da jaridar Dimokuraɗiyya ta yi ya nuna cewa a lokacin da suka yi hatsarin, Sandanja yana tare da Director Sunusi Oscar 442. Sun bar Abuja a safiyar yau Alhamis a ƙoƙarinsu da zuwa jihar Bauchi don halittar gangamin ƙaddamar da takarar shugabancin ƙasar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya zo cikin sauƙi kuma an ɗauki dukkan matakan da suka dace. Har ila yau rahoton ya ce motar da suke ciki ta samu damuwa sosai don ko tashi ba ta yi, bare a yi shawarar ci gaba da tafiya. mu kaga ni fa yanzu ko kwata ma ni yanzu idan ina ganin laifin Murja, Allah ya tsira albarka, saboda kullun idan aka fito ba a da magana sai a ce wannan dabbar, wannan mahaukace, wannan mara tarbiyyar, wannan tsinanniyar. Ba dole ta tsinance ba ta fito ta firgice. Mutum ne iri fa za ku ganshi yana da baiwarsa Allah ya bashi, amma maimakon a san yadda aka tallafe shi sai a zo a kokarin zaune shi. Ko ta ina kun je kun kakkane, in ta fito ta yi abin da ta yi sai ku fito ku ne tsinannu akan gaba, ku dinga cewa tsinanniya mutsiyaciya, kuna kare mata zagi. Haka ni ma in na fito kun kare min zagi. Jama'a da dama Allah ya musu baiwa a cikin TikTok din nan, kowanne yana da damarsa, amma saboda tsinannu ne ko tallan allura kun hana a bayar, ta ko ina kun kakkame. To ta ina kuke so a zauna lafiya? In aka fito aka ce wani sai ku ce kaza, in aka fito aka ce wani sai ku ce kaza, me kuke so a muku? Ai babu abin da za a muku. Yanzu Mubarak Unifikin din nan me ba shi da shi a TikTok din nan ya samu. Jama'a duka gashi nan, amma kun tuban bake ta ko ina sai an fito an yi rashin mutunci sai a ce ai wani ya fito a hukunta shi. Idan da yana da shugaba ai ba zai yi abin da yake ba. Dole idan yau yayi gobe za a dakatar da shi, shugabansa zai dakatar da shi wanda yake daukar nauyinsa. Yau da a ce akwai wani wanda yake zuwa ya dauko yake daukan nauyin mu a cikin mutum waje a can a ce akalla ma a cikin TikTok din a dauki nauyin mutum 5 ko 10 a dinga samu ko tallan tabarma kai ko tallan sallaya ne ana ba su. Ai da ba ai haka ba. To ta koina kuma ba ke taya kuke so wai ai muku biyayya. Ai ba wani wanda za a ƙara wa biyayya. Tunda abin ya zama cin durin uwanci, kwana tsinanne in ya fito da zanen takashinsa sai ya dauko kurarsa sai ya ce ai mu mutsiyata ne, ai mu ƴaƴan tsinan. Shikenan saboda mun yi suna a gari ba mu da kokarin zaman lafiya. Haka kuke so kuke ku fito mu fara cinna junan mu ba mai. To an zo gurin daidai yanzu aka zo gurin, ba wai shiru ba baki ba Murja fa tafi ni ba. Kawai ina sanane na ja baki na shiru saboda na gaji. Yau kayi magana an fito an zagi iyayenka a comment, gobe an wani tsinan nan tun kafin ka tashi daga bacci ya kafe hotonka ya cinye maka mutunci, jibi an sawware ka an yi banfai da kai, gata an da ke kullun tashin hankali. To na rantse da girman Allah duk dan tsinan yadda ya ƙara fitowa ya ce wai maka daidai ba, sai na ci gutsun uwarsa, tunda babu wanda ya zo ya tsaya maka, ba wanda ya san cin ka bare shanka. Sai in bala'i ya zo ka kankanto shi ya zo kanka a zo a ce inda muna da shugabannin zami ne, ba mu da shugabanni. An gaza. Duk wani wanda yake da hannu da shunin da zai zo ya tsaya mana mu yi wani abu, mu tsaya tsab da kafan mu haɗa kanmu guri ɗaya. Yan TikTok an ki a tallafi yan TikTok a arewa don uban ba. To ta ya za a yi wai a zauna lafiya? Ba wanda zai sa mu zauna lafiya. An ki a taimake mu, kuma sannan sai in kayi abu a ce maka kai tsinanne ne mara kunya, kai wane ne? Ko wa'annan masu ɗauke magana da zaka ga yau